Wata sa'in shi Ahmadu jejen nan bai cika mutunci ba. Na nan da Allah amarya. Wallahi. To ran dai tafi sai dai abin da Allah ya yi kuma. Na sani kuɗin cefane ne. To kin san yanayin garin amma in Allah da zuwa karfe 12. 12 ba za ta wuce ba zan dawo in same ki. A'a, ai ba ran ba ta lokaci ba. Insha Allah amarya ki huta. Na mata nan gidan dan uwarku. Na rantsa da Allah sai an fito min da duk kuɗaɗe na da aka sata a gidan nan babu sauran wani shege. Na ga muku na bi ku bala'i, na bi ku iskanci, na bi ku lalacewa. Ni na zaman Lagos dan uwarku. Ofisa gaba ɗaya gidan nan nike so a kama. A kama mutane da mutanen gidan suke. Za ka sani kaje. Za ka sani. Kun duka sani. Na rantsa da Allah. Ko da shege. Ina. Na rantsa da Allah. Bikon Allah. Na bi ka kaci. Na rantsa da Allah. Ko lafiya? Ko ya kwanta? Lido. Lafiya me aka ba? Awali shine za ka mare ni, ban san abin da na ma ba shine za ka mare ni. Sai ma na cikin ka tukunna. Ofisa mu ba mu san me muka mashi ba fa. Kai, dakata. Duk za ku kai gaskiya. Duk wannan wai ma da girma haƙi na ciki. Wannan waya na? Ofisa kana ka Kakkara mala Olu, da hakokin ka sai fito a gidan nan. Ba nuna ba. Ba nuna ba. Duka zan kama sai. Na fi zargin wannan. Wannan ko? Gidan nan. Da ofisa, za ka sami afa. Wannan iska ta wai nan. Ka ga su. Kin kina kuma za ko? kai mata ne kake cewa take bin maza? Kai. Wani ba ne magana ba. Ai shiru a wurin na. Ajin na samu da suke aikatawa. Bare wannan. Kakkara mala Olu, kakkara. Wanda kai karfe bin dare. Dakin wancan. Kakkara mu mala Olu, duka wanda sun sa ta ma gidan nan sai ya challenge ya Kamti, challenge yasa. za su fito mai da komai na shi a gidan nan. Okay sir. Yes. Yawa. Me da me aka dauka ma a gidan nan? Yawa. Na zo wurin. Na siyo riga da wando. Ranar Laraba. An kwashe. Sannan na aje kuɗi cikin jaka. Kuɗi fa bisa. Nawa? Kutuban buron ba. 100 nawa na dauka ma? 760. An kwashe. Wait. Naira 760 ko nawa? Saman hanzare yana 50 naira. An kwashe. Kuma bisa. Sannan jiya da dare na dafa indomi na. Ina jin wa. Na da raki. Sun kwashe. Suka cinye. Wannan uwar ku ne. Na rinji da Allah. Ku ne. Sannan wannan shi ma ina bin shi 360. Kuma bisa. Na hada da mana. Ga kana. A'a. Na rinji da Allah. Sai in ta siya fita min da haƙi na yau. To yanzu da amala Olu, mun yi nayi bincike na kare. Yawa. A gidan nan gabaki ɗaya babu abin kama a gidan nan. Yawa. Sai kai. Dan haka ba shi waye shi. Ba ni waya na, ban waya na. To ina wai Duk wannan ba shi waye shi. ba ni kaya na, ga waya na. Duk wannan maganganun da kai da kai sabon wannan abu. Su ba shi.